Good morning, Group Vice President, Mr. DVG Edwin. So thank you very much for your support. We will now take you. You can see that this is the sample. Albishirinku mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya, na zo muku da wani sabon labari game da fetur ɗin da Aliko Dangote yake son ya kawo 'yan Najeriya da samun sauƙi a rayuwarsu. Aliko Dangote ina da ƙudurori masu kyau ga talakawan Najeriya. Aliko Dangote ya kawo mana abubuwa na more rayuwa tun shekarun baya da suka wuce. Kamar su taliya, shuga da kuma fulawa. Ba ma a iya nan kaɗai ya tsaya ba, kamar su shinkafa, cement da kuma gishiri da ma sauransu. Har mun kai ga lokacin da Aliko Dangote ya sake kawo mana wani ci gaba na man fetur wanda za a yi amfani da shi talakawan Najeriya su huta su wala. Aliko Dangote Allah ya ƙara ma ɗaukaka da daraja. Aliko Dangote Allah ya ƙara ma ɗaukaka da kuma daraja. Thank you very much, and let's go to the gantry.